What do you want? What do you want? I think you want money. If you want money, come, I will take you to my master. He will bless you with wealth. Kai kaga mun yi kama da makiya annabi. Ai he dai bakin kai fada, amma kai ma wallahi ka san ƙarya ne kace muna kin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Dole ne a musulunci ka zama kana da sana'a, ka zama kana da aiki, ka zama kana kasuwanci, kana da hanyar da kake neman abincinka. Wannan dole ne a musulunci. Zaman banza sabon Allah ne a musulunci. To barkanmu da fatan muna lafiya. Yau muna 12 ga watan Mai, insha Allah, da misalin karfe 1:45 na daren yau. Insha Allah ina kowannen mu fatan alkhairi. Malam Adamu da kake a Keci da sauran mutane kuma, to insha Allah ga wannan sabon aikin namu na yau. Malam Mukafa Alhaji Inusa, ga ayyukan ku nan, ina mana fatan alkhairi. In magana ce ta tambaye ka da mun bana bada amsa, kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko zaka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara, saboda zaka ga laifi na, zan ga laifinka, zaka ga na ki sauraron ka. To masha Allah, alhamdulillah, yau muna 12 ga watan Mai, da fatan muna lafiya. A wannan gida namu na yan shirin mai tasirifi, ina kowannen mu fatan alkhairi. Alhamdulillah, fatan mu da cin koshin lafiya. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rahmatullahi barakatuh. Malam Muhammad, barka da wuni da fata an sha ruwa lafiya. Masha Allah. Lallai kaga duke nan kamar yadda muka yi jawabi da kai, za a sake dauko ma hagan. Kaga kudin. Lallai insha Allah haga akwatin yanda yake. Lallai ka gan shi duka su ne hagan su nan. Akwai tsofaffi, akwai sababbi. Insha Allah haga cikon kudin insha Allah. Lallai ka gan su insha Allah. Sai a godiya ga Allah subhanahu wataala, hagan su nan. Lallai insha Allah. A gani duka su ne a cikin insha Allah ta'ala. Masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah. Ga turaren nan mun zuba kamar yadda kuke gani. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa anta subhanaka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle kun ga dukiyan nan. Bismillah ta'ala. Wannan ga insha Allah shi ma wannan turaren na dala gashi mun zuba a cikin wurin. Bismillah. Alhamdulillah, masha Allah. Ne kun ga dukiyan nan inganta dala ce mai kyau insha Allah. Inganta nan dala ce kamar yadda aka bukata. Ni lallai zo ga wannan turaren shi kuma na sefa ne bismillah ta'ala. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa a ciki. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. In gan su nan sai face na insha Allah. A gan sai face insha Allah kamar da muka bayani da kai. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga aiki nan mai kammala. Insha Allah yau muna 12 ga watan Mayu, ina kowanne